tashar ɗan Auta TV. Ka ce hawan noce nake ta wahalar da kaina. Ai ina zuwa da na kawo cajin nan na fahimci ko kai waye. Ai ina kallon ka ina sane. Wai Shaf kenan. ai katon dan iska ne. Ga da dawo ki da wani kala ba. Gaskiya ne ka. Ai ba nan na koyi caji ba. A ina ka fara? A Alaba Rago. Oh, ha ba shi yasa na ga wayewarka da bambanci. Ai ni duk wata 'yar duniya da take Alaba Rago take bakin gidan dambe. Ai kas ina nan bakin gidan dambe. Dole ka iya Ni nake masa caji. Ka san akwai bambancin wayewa da kudu da arewa. Ai nan hede salati, nan hede salati. Sallallahu alaihi wasallam shi muka iya. Wato shine na ce kin san mu duk inda muka ga mai kyau kuma wadda ta haɗu kuma in dai har an duba ta an haska an san yes akwai wani sirri to mu muna ganewa a matsayinmu na ƙwallayen 'yan duniya. 'Yan duniyan ma ba ma na arewa ba. Na kudanci. To yanzu dai kaga yau dai ban tanadi da ka ba. Mu shiga ciki. A'a to me kake ci na baka na zuba? Ka bari mana ai gobe ne zai yi tafiya. Yau yana gari. Gobe zai tafiya da sassafe zai cika wandonsa da iska. Kai kuma kaga sai ka zo ka baje kolin ka. Zai yi balaguro kenan. Maka tanadin ka na musamman. Dan zan zo in tare. Ka taho ma da kayan ka. Kaya na zan ɗebo su kaf. Tabbatarwa. Sai yanda ta kama kenan. Gaskiya ne. To me kake son in girka maka? Yawwa. Kiga ina son chakuman din nan. Ina son jollof din nan. Ka san me nake son hada maka? Ina son hada maka jollof. Me daɗi. Ta nuna ta yi lugu. Da dogo ina son. Allah dan yaro. Wannan tura waka, tura fina-finai sun min rana. Da har zan tashi daga gunna. Wallahi in ga miki sai na ji wani ƙanshin turare a ce kike tahowa. Tun yanzu ba za ka fara mun shagwaban tun ma goban ba ta yi ba? Kaga ka bari sai goban dai kawai za mu haɗu. Gobe da sassafe kawai zan kira ka sai ka taho. Wallahi za ki gaje kuma har boya na heƙi. Kakkaya. To sai na nan. Bye-bye. Madam. Gaskiya yau ba ka sha bacci. Ai zan fita. A'a, wani irin zaka fita da wuri haka? Daga tashin ka ce zaka tafi? Ai gara ka bari ko abu mai dan sanyi ne in an hada maka ka sha. Ai Musa lalle ne sai mu dinga fita da wuri saboda mu daki barayin da aka kamo sababbi. A'a, duk dai da haka ya kamata dai a ce ka karya. Ka san waye baby? Mene? Mutum. Wa? Wani wanda yake damun ta a waya ne? Shi ne fa. Yana ina. Gashi da yanzu ya kira. Ce shi. Baby. Kana ina baby? Mangoroti mai kankanati haba baby kana ina? To kai da na ce maka ka zo kawai da sassafe shi fa tun da asuban fa ya cika wandonsa da iska ya kara gaba. Me matsalanka? Ni fa na baka go ahead na ce kawai ka zo. Ai ba matsala. Kakka damu. Ai ya tafi. Ka shigo kawai ka shigo. Ka ɗauko kaya? A'a. To kakka damu. Kawai ka shigo ba matsala baby.
sai ka shigo my love, ina nan ina ta misin ɗinka, to sai ka zo. To shi kenan. Yana ina haka? Ya zo yana nan bakin layi, yanzu shigowa kawai zai yi. A kin sani? Bara in shiga store ɗin abincin nan. Ciki shiga daga ciki, yawwa ka san ka ba kaɗan bane ba, ko yaya sai a hango ka. Shiga. Salamu alaikum. Ayoyo. Ya garin ina za mu shiga. Sai yanzu kuma? Wallahi. Ka damu. A ba can za ka yi ba, kawo jakan ga ɗakin da za ka shiga. Can kai ɗakin mai gidan ne kai ya zo ya. Haffa. Ka damu, baby. Ya ka ganki kuwa. Bakin wani mugun kyau. Kulliyar taka ce ai. Allah. Me to? Ka san ko katanga ce? Baby. Eh? Me mada? Ka ba mana ka ji ko katanga ce ka jingina da ita. Yanzu uwarka me haɗin ka da ita? Wannan? Dama. Dama me tambayan ka yake? Gyaran wuta ta ce ai mata to shine sai muka ce za a yi mata. Ƙarya kake, gaya mai gaskiya. Ina wutar da ta lalace yana. Anti. Caji kake, kai ma yau caji za a yi maka ai. Anti. Gara a yi maka caji ai, saboda batirinka ya yi low. Na shiga uku. La ila. Allah la ila illa. Wayo Allah la ila illa. Shi ubansa. Anti. Baby. Anti. Baby na. Anti. My Ba za ka ansa ba tana mangoro. cewa baby? Baby ne kai fa. Dan shila ne kai. Allah. Kai dan shila ne. Dama haka kuke yi? Daga caji sai ku dinga karɓar wayoyin matan mutane kuna wannan? Muhammadu Rasul. Wayo Allah. Shi ubansa. Shi ubansa. Allah kada ya san tun yaushe yake wannan. Ubansa. Kawo shi nan. Anti. Anti kuma? Cire wannan ka. Cire wannan ka. Kide. In mai siki. Cire wannan ka. Ko kaciyar ka bata warke ba. Kana nan kana neman matan mutane. Tube. Cire riga. Cire ta. Cire wannan. Yawa in ya cire. Shi kenan sai ka tafi. Sai ka tafi. Sai da baka. Na ga uku ne da ku wani ina da za ku wani Allah ba da ba haka da Allah. Sai kai tubur ka fita. Ba za mu Ka zaɓi ɗaya. In ka tuɓe tubur. Fita za ka yi. In kuma haka ne sai na ma wanka na zane ka sannan za ka. Sanyi ake yi. Ai mun wanka! Ai mun wanka! Ai mun wanka! Oga ai mun wanka! Ai mun wanka! Wai ba Allah! Ku saurara duniyar ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ku saurara duniyar ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ku saurara duniyar ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ɗan Auta, autar sarkin barkwanci. TV ne nashi sannan mai inganci, in kun kalla za ku gane kwai bambanci. Na YouTube ne tunda kun san baya to zarci, nishaɗi ne tsangwaranta cikinsa da inganci, hoto tare murya ku jiyo ta da kyan nagarci, kuma ɗan Auta
ya ƙware a fannin barkwanci. Fim ɗin ƙauye har na birni za ku ga bambanci. Ku dai mu tafi mu garzaya duniyar Auta TV. Masu san ɗan Auta, ga duniyar Auta TV. Ku dai mu tafi mu garzaya duniyar Auta TV. Masu san ɗan Auta, ga duniyar Auta TV. Ku saurara duniyar ɗan Auta TV. Abin kalla don nishaɗi.